kin san menene wallahi ɗan waken ya masifar daɗi wallahi ai jiya na ga santin da kashe to da na yi a waje fa ba gadon a cikin gida ba waje kuma a ina ke ai waje wurin masu da abinci mana amma a gida na ba ya fi ba ni ka gaba na son wannan hira to waje ana abinci kuma ka ɗan kuɗin yara ne ina da shi ne Allah uwar gida ashe ma kai ne to ashe ma ni ne me ko dai baki so na zo bane ba amarya a wallahi na yata masu karɓar kuɗin haya ne wace hayar gidan nan mana wannan gidan eh to ko ya siyar ne gidan shi ne gidan shi ne mana ai tun kafin ya aure ki ma wannan gidan sai da ma ya zuba yan haya da za a aure ne aka tashe su sai ke kuma aka yi abin nan kana nufin wannan gidan nashi ne gidan shi ne mana nashi na kan shi tsawon shekara 5 ni nake biyan kuɗin haya uwar gida wannan zancen ya gidan shi kuma mijinki kuma ina ke ina biyan kuɗin haya yanzu da za ka shiga ɗaki na ba komai duk na sayar da kayan ɗaki shi ina yake yana ina shi ma gwalagwalai na duk na sayar a kuɗin haya muna da shi bai ji daɗin sa ba haka zalika matuci ma bai ji daɗin sa ba ashe kai zama kan yana wajen munafiki to ko ni ban gane al'amarin ba ni yanzu kawai ma gara mutu da gidan ka je ina ai ka tsaya dai ku abin nan kuma kuɗin haya kai na gode maka Allah ku na gode maka ina uwar gida abokina kana nan wallahi sai ka biya kuɗaɗe abokina mu je mu yi tare mu je ai kai Allah dai tsine munafiki a'a kai ba komai aboki kai je kana gode to shi kenan in ka fito ma abun nan ni ma ai fitar zan yi ina zaka dace ba inda zaka ba sai ka biya ni kuɗi na ko ku ka raba gidan nan biyu ka daura biyu dauna wa rai bari to ina ba bai da saka mu je zama za a yi lissafi waje mu je amma ai zuwa zan yi wai na saka sallah kaya ɗaki mu je kuɗi na yau ku sai ka biya ni kuɗi na